Jama'a ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawan sanarwa ta yadda muka saki sababbin shirye-shiryenmu za mu sakar muku shi. Mun gode. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da yake uwa. Yau zan yi magana ne akan yadda ake buɗe fake Instagram account. Ta yaya ake buɗe fake Instagram account? Ana buɗe shi ne da application ɗinmu suna Template, kamar yadda na muku bayani a baya. Shi Template ana amfani da shi ne wajen buɗe social media irin su Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu. Yanzu ba tare da mun ɓata lokaci ba, sai mu shiga cikin application ɗin. Idan ya nuna mana nan kawai za mu danna copy ne idan fiɗin shi fake email account ɗin, sai mu tafi mu koma cikin Instagram ɗinmu mu yi amfani da shi wajen buɗe Instagram account. Yanzu idan ya kawo mu nan sai mu danna nan. Da ya kawo mu nan sai mu zaɓi email. Yanzu sai mu yi pasting ɗin abin da muka yi copy ɗin shi a can, sai mu danna next. Yanzu sun ce mana sun turo da code ta email address ɗinmu, mu tafi mu duba don mu kwashe mu zo mu yi amfani da shi wajen buɗewa. Dan sun turo sai mu je mu yi amfani da shi mu kwashe domin yin amfani wajen buɗe shi. Yes, sai mu rubuta sunanmu. Yanzu misali sai mu rubuta demo account 444. Sai mu rubuta password ɗin da na ga dama, ra'ayina kenan. Sai in danna continue, sai in zaɓi shekaru, zaɓi shekarun da na ga ya dace da wata da sauransu. Sai mu danna next. Bayan mun danna next sai mu ƙara danna next, sai mu ɗan jira ya gama loading. Mu sake danna skip, mu danna skip. Suna nuna mana friends ɗin da muke so mu zaɓa. Idan suka mana mu danna nan, danna arrow ɗin can. Yanzu kuna ganin mun buɗe fake Instagram account. Za mu iya amfani da shi ta hanyar da muke so. Yanzu wannan shine fake Instagram account ɗinmu. Kada fa ku manta ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna mana ƙararrawan sanarwa